بسم الله الرحمن الرحيم yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda bisa karancinsa da kyautaninsa da tausayinsa yake azurta bayansa da lokuta daban-daban fagage na ibada waɗanda saboda in sun yi waɗannan ibadu ke ɗaukaka darajojinsu yake ƙara ɗaukaka martabobinsu bisa abinda yake kwararo musu na gafara da rahama da tausayi muna yabansa muna kode masa tabaraka wa ta'ala ina kuma shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaicin sarki ba shi abokin tarayya ina kuma shaidawa lallai firiyin tarikai annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ya kuma manzansa ne Allah ka ƙara tsira da aminci bisa firiyin tarikai bawan kan annabi Muhammad da halayensa da kuma sahabbansa baki ɗaya. ‘Yan wa musulmi ga fassarar kubar mu a yau, in Allah ɗaukakin sarki ya so za ta kasance ne a kan tanadi wanda ya cancanta don fuskantar ibadar azumin watan Ramadan. ‘Yan wa musulmi ku ji tsoron Allah da girma da ɗaukaka Allah ya kore mana tsoronsa sannan ku zurfafa tunani cikin faɗin Allah ta baraka wa ta'ala inda yake faɗi fastabiqul khairat ku yi gaggawa ku yi gaggawa ku yi sauri wurin aikata ayyuka na alkhairi da faɗin sa tabaraka wa ta'ala wasari'u ila maghfiratin min rabbikum وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين كي غغاوة كي سوري من أيكة أيكا دستسل الجنس ذاك ساموها ما تألا ذاك سامو غابرة تألا الله يسنى منا بسم الله سبحانه تبارك وتعالى يقول منا أيكة أيكا ذاك سنيا متنجنشي مسألة ما سبحانه الله tabaraka wa ta'ala. ‘Yan wa musulmi ku ribanci wato dama da take gaban wato ƙoƙarin ribatar dama na alkhairi fage na albarka da ake samun wato alkhairori da albarkoki daga Allah tabaraka wa ta'ala da ta ya za a yi samu wannan shi ne ta hanyar yin tanadin yin waɗannan ayyukan tun kafin kwanukan su yi yanwa musulmi tanadi na wato yi waɗannan ayyuka tun kafin lokacin wato da yi tanadi na ruhi tanadi na jiki tanadi na yin ayyuka na ibadu domin shi da yin tanadi alama ce ta cewa mutum yana son aiki kuma ya yi shiri da yin aikin buris gabanin yin tanadi da shiri to alama ce dama ba a yi nufi wato yin aikin ba kamar da Allah tabaraka wa ta'ala yake ambata mana wato halayen masu jinkiri na munafukai da su fita tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa yakin Tabuka ba Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ai wala aradu khuruja la a'addu lahu udda dai da sun fita tare da annabi Muhammad ai da sun yi tanadi rashin yin tanadi da ma ya nuna tabbas yi ba to ashe da aikin alkhairi ana bukata a samu aitanadi babu shakka lallai abu gaskiya ne cewa watan Ramadan ya cancanci wannan tanadi
da ya kamata a yi don yin wannan ibada mai girman daraja wurin Allah tabaraka wa ta'ala, saboda abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya na alkhairi da albarka da farla wanda bai sa a cikin wato shawan ibadu ba. Don haka ya kamata mu tashi mai wannan tarihi, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala mai karamci, mai kyautayi, mai yafiya, mai san bayansa da ƙaunarsu tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin masu wannan tarihi, ya kuma tabaraka wa ta'ala ya taimake mu da sanya mu cikin waɗanda za su yi wannan ibada kuma ta zama tukar karɓaɓɓiya. Allah ya sanya kamuna daga cikin waɗannan yantattu. A gane muna cikin watan wato sha'aban, wanda babu abin da ya rage sai kan kwanuka kaɗan wato cikinsa. Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa mana kuma Allah ya kai mu lafiya. To a bisa wato babi na misali za mu ambata wa ɗan uwa masu daraja da girma irin waɗannan tanadi da ya kamata a yi. Na ɗaya, wato ka shiga wannan wato ibada ta wannan wata da niyya, tsarkakakke niyya kuma mai ƙarfi. So nawa ne bawa yake yin niyyar aikin alkhairi da sai ka ga in bai sami, sai ka ga Allah ya ba shi ladan aikin ko da bai aikata ba saboda uzuri, amma dan kyakkyawan niyyar da ya yi Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ba shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, madalla da wato wanda ya shiga wannan wata mai albarka da wato tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, da konkomewa zuwa gare shi, da kuma domin Allah tabaraka wa ta'ala yana son masu tuba, yana son masu istighfari, yana son masu tuba tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah yana farin ciki da tubar wato bawansa, sai ya shiga in yi istighfari ya tuba ga Allah, sai ya shiga wannan ibada da zuciya mai tsarki wacce take makarkata, take jawaru, take karaya gaba ga Allah tabaraka wa ta'ala. Domin abin da ake so kenan in ka zo ibada, wato zuciyarka ta karereya, ta yi la'asar, wato ka shiga cikin wato fushu'i kenan abin da ake so. Allah ya taimake mu. Na uku shi ne cika maganar tuban nan, shi ne mutum ya ƙoƙari ya zamanto ya warware ga dukkan wani abu na haƙƙin wani na zalunci ko cuta. Mutum haƙƙi ya yi ƙoƙari ya warware ga dukkan wani haƙƙi na bayan Allah tabaraka wa ta'ala. Farko haƙƙin Allah, abin da ke tsakaninka da Allah, to kai istighfari ka tuba, ka warware, ka tuba kuma tuba ba tuba musulu ba, tuba ta gaskiya tsakaninka da mahaliccinka tabaraka wa ta'ala, a samu kai wannan tuba. Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbake mu. Sa'annan ka warware gaban haƙƙin mutane. Wani na bin ka bashi, wani ka yi magana da bata dace ba, wani ka kulle wani abu wanda yake ya zama ko babu alkhairi ciki, wani ka yi kaza, wani ka yi kaza. To maza kai kokari ka ware, ka tabbatar da cewa haƙƙi ka warware ya kawo musulmi. Ma dalla da mutumin da ya shiga cikin wannan wata na ibada, ya warware daga haƙƙi na wato tsakaninsu da mutane, ko na dukiya, ko na haƙƙi, ko na mutunci, ko wani abu wanda sai ka shiga cikin wato ƙauna da soyayya da ‘yan uwantaka tsakaninka da wato shauran musulmi, sai ka ga wato an zauna lafiya. Uku kenan. Na hudu shi ne ka rika farin ciki da kusantowar wannan wata. Shin cikin mu akwai da farin ciki ko damuwa kake ciki? To akwai to ba ya za a yi ga wata Ramadan ya zo ya sani kaza. To idan mutum ya zama to fata da yake kai ni da abin nan, mutum ya zama to
kamar mai wata 11 kun yi cin tuwo yake na hannun amma wata ɗaya ne su wata ɗaya ma ba yan ma musulmi haka ɗauke maka abincin rana kawo abincin safe an dawo maka da shi bayan ne don kai sahu buɗe baki yana nufin haka ba da haka abincin rana ne to ana son mu'mini ya zama to yana farin ciki da kusantowar wannan ibada da kuma cewa Allah kai mu lafiya Allah ya kore mu wannan farin ciki cire duk wata damuwa ‘yan wa musulmi domin Allah ta bada wata lati ƙul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu wa khayrun mimma yajma'un da rahmar Allah da falalar sai kamata ku farin ciki ya Allah tara na wato abubuwan duniya dan haka ai farin ciki kudi kenan na biyar shine kai shiga wannan wata tare da ka sami ilimi da ya kamata kai me ya kamata yi wannan yana da matuƙar muhimmanci sai ka yi ibada nagartacciya karɓaɓɓiya da za ka ji tasirinta a jikinka kai kanka wannan kenan ana buƙatar wannan sai na rawa sai na biyar ko na shida ka zaunar da iyalinka ka zauna ka wato nuna musu muhimmancin wannan ibada kuma ka sanar da su abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da kai na wato hukuncen wannan ibada yana da matukar wato muhimmanci shi yasa tun farko dama ake so mu'mini ya yawaita azumi a cikin wannan wata a yawaita azumi cikinsa domin suna ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithin أبو أسامة بن زيد رضي الله عنه ياتي لم أعك تصوم من شهر من الشهور ما تصوم من شعبان يا رسول الله بنكيا هنا كان أزمتر وأزم من وتا ديوة كمن يدك كي شعبان سيتي ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان wato bayan rajabin wa shawwal wata ne da mutane ke sakacin ibada cikinsa tsakanin wato rajab ko tsakanin sha'ban da wato shawwal wa fihi turfa'u al-a'mal ila rabbil alamin mutane suna rafkanwa ciki amma ana ɗaukaka ayyukan bayi wa uhibbu an turfa amali wa sa'i ina so a ɗaukaka ayyuki na ina cikin halin wato azmi na da aishatu Allah ya ƙara mata yadda ta ce lam yakun annabi sallallahu alaihi wasallam yukthiru min siyam shahrin akthar min sha'ban annabi zaman to yana yawaita azmi a watan nafila ba kamar da yake a sha'ban kana yasumu sha'ban kullahu kai ka ce ma yake yin azmi watan sha'ban dukkan sa ne a wata riwaya kana yasumu sha'ban illa qalila yana yin azmin nafila watan sha'ban sai kwanka kaɗan ne baya yi to wannan da kaga an nuna mana hikmar yawaita azumi na ɗaya saboda na ɗauka ayyuka na bayi malamai sun sake ambata wata hikma cewa wato kamar yadda mutum yake yin tanadi in ya zo sallah ta azhar akwai nafila raka'a hudu bayan ta raka'a biyu ko hudu da asar biyu kafin ita da na sauransu to kamar kana shiri ne don kai sallar farilla to shi ma kai azumin watan sha'ban ko guda abin da Allah ya hore maka kamar wato kana shiri ne da nafila domin ka shiga ibadar wato watan Ramadan na bakwai kenan ko na bakwai na nawa kenan na bakwai yan musulmi wato Salamatu ibn Kuhayl wato yana cewa idan wato watan sha'ban watan makaranta alqur'ani domin suna fara shirin yin tilawa dan tilawa da za su yi a cikin watan Ramadan haka nan kuma amru yana cewa shi ya kasance idan wata sha'ban ya yi to sai ya fita shabansa gaba daya don fuskantar tilawa abubakar ibn balkh
yake cewa watan rajab watan wato shuka ne, watan sha'ban watan ban ruwa ne, watan ramadan kuma watan girbi ne. Da ka yi wa musulmi wato ku zurfafa tunani wurin yin tadabburi a kan faɗin Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗi wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, lalle waɗanda suke ƙoƙari wurin bin tafarkin mu da muka wajabta musu da sannu za mu shigar da su hanyar da ake samu wannan matsayi. Wa inna Allah ala ma'al muhsinin, lalle Allah yana tare da masu wato kyautatawa. Haka nan ubangiji tabaraka wa ta'ala ce wa isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila, kare ambata ubangijinka ka yanke gaba ɗaya zuwa gare shi. A cikin hadithul qudsi Allah ta'ala yana cewa kuma bawana bai taɓa kusanta zuwa gare ni da wani abu mafi soyuwa gare ni ba fiye da abin da na farlanta masa, to kuma ba zai kushe yana kusanta zuwa gare ni da na filfili ba har sai na so shi. In na so shi sai in kiyaye wato maganansa, kunnuwansa, abin da yake ji ba zai ji sai alkhairi, kuma in kiyaye wato maganansa, idanuwansa ba zai gani ba wato sai alkhairi. Haka nan da hannun da yake dama abu ko yake ɗaukar abu da kafar da yake tafiya da ita duk sai in kare masa. In wato in ya nemi tsari na akan wani bala'i ko musiba sai in tsare shi, in ya roƙe ni kuma in bashi. Allah tabaraka wa ta'ala ya cike mu, Allah ya sa mu shiga wannan wata lafiya, Allah ya ba mu ikon tare da yawa su. Inda ba kai tanadin nan ba to ga wata dama za ka iya yi tanadi mai kyau da a kusanta. Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi karfin mu Allah ya mana maganinsa. Bukatu mana alkhairi Allah ya biya mana, abin da ba za mu iya ba Allah ya iya mana. Allah ya mana rangwame, Allah ya samu yi da duniya lafiya, Allah ya albarkaci ga albarkaci zuriyar, Allah ya kare mu da mu da su da sharrin wannan zamani da bala'in zamani da lalacewar zamani. Allah ya tsare ƴaƴan musulmi da wannan hali da musiba na shaye-shaye da ake ciki da lalacewa, wanda kuma Allah ya tarbe su, Allah shi ne da su ya dawo mana da su lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.